yi mana inda mun je gidan wuya ba ku je ba kullum muna ta zirga muna ta yi ana karaba an ba wasu na mana hauma inda mun yi batun sun gane amma sai su je ba su zo ba. Daga Gombe muke buga sauti waka muke da yaran Hausa, daga sun ji ashe saka ne nema suke su samu makusa. Wallahi rabbana ya yarda tilas na ce a bar dan Musa, kun san da Hausa ake maganar Hausa dan a gano Hausa. Da karin magana muka tere wasu, da rubutu ko muka fidda wasu, da akwai magana muka ce su iso. Mun fidda kare mun tsere wasu, kai suka ce mu tsaya muka ce su iso. Karkata ba da ce abun wani ba naka ba, karkata ya da ce idan ba da kudin ka ba. Allah tsare mu dukkanin sharrin yan uba, ka baiwa kowa na shafa hanyar ci gaba. Daga zance har aka fara kwatance, a takaice ku ji ba a gudu fa a kwance. Mai dace ai shi aka bai maharance, a fusace ba magana a mutunce. Mai zance kada kai magana da kwatance. Allah gyara mana, Allah gyara, Allah gyara mana, Allah gyara, Allah gyara mana, Allah gyara, Allah gyara mana, Allah gyara. Dina an kara mai kaunata shine zai mun kyauta, amma ban san kyautar wanda ya bani ya magoranta. Amma tanga kubar ni tuntuni zuciya na sai data, to ma'anar maganar da nake ni Allah ya mun mata. Wayya maganar gizo ne kwana biyu ba na jin muryarka, ka ina fa nishadi to sa'in da nake ma jin wakar ka. Sai dai kuma baka bambance damuna fa da sa'in marka, wani ma ya canja salo da na dan Musa bana ma zai tsinka. Akai Allah wadaransa muzuru mai satar dan zako, yau dan Musa ne ke ta bayani na ciki dan lego. Ga wakar da na yi mata take zamzam sabon sako, kai Allah mana mai kyau kan ranar mutuwa mu yi wako. Ga zamzam wani sabon sauti ne daga MD Danko, aka ce in kai da madokin gangar ma ya ji wannan sako. Zo angon Asma wa Muhammadu kai ma sako aiko, MD kenan wasu sun gane ko in ce muku Danko. Babba dan umma cikin wannan tafiya zance mai jarmai, mai yin gunji kenan in yayi yara zana dukkan karnai. Musa Ziri yana jin daɗi in na zaɓi mukamai, jirgin leda da shi aka fara dan ya zo da makamai. Kurras nawa Mustapha Budi dai aiki kutula mai, dan mai Kano kun ga Hassan shi baya yan haraka da kazamai. Da Sadiq Shanawa shi ma tun daga ta zai zo da muhimmai. Abdul Gayu wannan dama shi ne ke adana dammai. Awa biyu zai cilla mu Abuja, Usman Wizi kenan mai nema na ya samu milito namu na kashir kenan. Sabi'u Mazaje mai waka dangi na ne shi wannan, ga shabdar dan gwamna ai kun ga masoyi na ne babba. Na gaida a nuna salako kan tafiya na bai wai gaba, mai raga sanda ce mana wannan bai mi da in kare ba. Mai gayya mai aiki sai na saka goje masoyi babba, ga nan kuma na boya yaya na kun ga masoyi gona. Shi ne fa mutum na farko ya fara hawa kan waƙoƙina, ga nan kuma Garba Saraka in nayi laifi to ka faɗa mun. Abdul Ziro mai waka kaina shi bai in kare ba, sannan